Masu kallon mu sashin taurari kenan cikin shirin tarago, sunana Fadila Shafi'u Muhammad nake marhabin lale, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sashi. A yau muna tare ne da Sadiq M Shaba. To Sadiq, barka da shigowa wannan sashi na taurari. Barka da sannu da aiki. To da farko mai kallo zai so ya san wane ne Sadiq M Shaba a takaici. To Sadiq M Shaba ne asalin ɗan Niger State ne, amma haifaffen jihar Kaduna kuma mazaunin jihar Kaduna. Na yi primary school ɗina a nan tudun nufawa LEA, sannan na yi secondary school a D Nasarawa kenan, inda kuma yanzu haka ina zaune a anguwan Nasarawa na nan Kaduna kenan. Barka da shigowa, zan ƙara cewa. To Sadiq, ya aka ka tsinci kanka a cikin wannan harka ta waƙa? Tuntuni na daɗe ina son abin a cikin zuciya na. Ma'ana tun kana yaro? Yawwa, tun ina yaro. Hatta kai ga ina rubuta waƙa dai haka ma wanda maybe ko ke kika ɗauka kina karantawa sai abin ya ta baki da dariya kaman abin nan. To hatta kai ga mu gani 215 kenan, wata sista na za ta yi aure, sai na ce to ya kamata in rubuta waƙa in je in mata. Na rubuta waƙoƙi guda 2, na je wajen wani mai gidana nan gidaje, film and sound studio. Na je na nuna mai waƙoƙin na, ya tabbatar da ya sun yi, sannan ya bani dama na buga wa'innan waƙoƙin. To da ka buga an yaba ko ya karɓuwan waƙa? To gaskiya an yaba. Ganin cewa na dangi ne ma. Gaskiya an yaba sosai, kuma waƙan ta karfi sosai. Hakan ne ma ya ƙara bani ƙwarin gwiwa, ya ce to zan iya ci gaba, amma kuma na samu supporting daga gida akan ba matsala zan ci gaba. Hakan ne ya sa to har yanzu nake yin harka. Kenan daga 2015 ka fara waƙa, ya zuwa yanzu waƙoƙi nawa kai? Ya samu waƙoƙi 80 something haka. Wato 80 da 'yan kai da 'yan do. To bayan waƙa kuma Sadiq, kana fitowa a fina-finai ne? Na fara fitowa a fina-finai, amma bai wani daɗe haka sosai ba. Baka karɓi bane ko kai ne baka da ra'ayin ci gaba? No, farko ban yi wani ra'ayin fim ba, sai daga baya dai na zo na fara, da har yanzu kuma ina kan yi. Wani fim da wani fim kai ka fito a ciki? Mun fara wani fim na gidaje production mai suna Zafin So, sannan kuma haka na zo na fara producing wani fim ɗina mai suna Nazari, wanda yanzu haka ma ba a fara sakewa ba, ana dai shirye-shiryen sake talla. A waƙoƙin da kai, wanne ne kai fice a ciki ya fito da kai? Gaskiya tun sanda na sake album ɗina na wannan shekarar kenan da aka yi April, tun lokacin na ga bambanci akan da sosai, irin sanayyan mutane da irin zuwa wajaje daban-daban. Na samu nasarorin nan sosai. Wani waƙa ne a cikin waƙoƙi 80 da 'yan kai da kai ka fi so a ciki? Gaskiya waƙan da na fi so shine Masoyiya Mahaɗin Jiki. To ko za ka rera mana baiti 1 zuwa 2? Masoyiya mahaɗin jiki, rashin ki zai sa aka yi makabata, in babu ke haka babu ni, tun lokacin muna zuwa makaranta, da ni da ke tintintini. Junan musamba muso mu yorata, kisa a raini fana ki ne, akwai dabarun da na gini. Kin sace mini zuciya, saboda ke ba na duba 'yan mata, duka 'yan mata na duniya ke ce na zaɓa domin kin yorata. Na bincika gabas da yamma, kamar yake ban gani a 'yan mata, ke kika zamto sarauniya cikin 'yan mata na duniya. Kin gani tun da farin soyayya ta da ke kaɗai na yi, tamkar yaran da ke ta yin ta nima a so hakan na yi. Burina dai a yanzu ki zamto mata, ko zan canja yanayi. Ki duba sanki ya haukata ni, yana ta dukan da ba mahauni,
tunda sanki yake waya ya zagaya can cikin kwakwalwana. Koda karatu in zan biya sunanki ne ke fita a bakina. Ku duba tsabage na so masoya mu dinga tausayin juna. Alkawari zan zauna da ke har abada ban rabo da ke. Yau na farga cikin duhu ki taimaka zo ki fidda ni haske. Ke kika zamto sarauniya cikin 'yan mata na duniya. To gaskiya to Sadiq kaga ni ban iya amshi ba, sai dai kawai ina dan kada kaina da kafa tunda ban iya amshi ba. To waƙan da kai na masoyiya din nan rubuta shi kai ko kai tsaye ka shiga studio ka rera? Gaskiya rubutu ne, saboda akasari ka mata nazari kenan. Na fi yin rubutu gaskiya. Kana ganin in ka shiga kai tsaye ba za ka iya bane? No, ina yi amma gaskiya na fi yin rubutu da yake waƙan ya zo a cikin waƙan album. Album nawa kai? Ɗaya ne. Wara ɗaya? Wani waƙa ne da wani waƙa ne a ciki? Akwai waƙoƙi da dama irin su na hango turakon 'yar mama, sarauniya, fiyayyen halitta, 'yar nufawa, din dai kusan waƙoƙi 15 ne a ciki. Na tabbata a rayuwa dai ba za a rasa nasarori da ka samu ba tun daga lokacin da ka fara waƙa kana fitowa a fina-finai har zuwa yanzu. Ko za ka faɗa mai kallo? To gaskiya na samu nasarori da dama akan harkar nan. So ta kai ga yanzu ina da studio na da dai dan wasu abubuwa kuma da ba a rasawa duka akan harka. Ka taɓa yin waƙa sun zubi? Haka dai na taɓa yi. Ya ka ji a ranka? Gaskiya na ji ba daɗi, so da ba ma waƙa ba, fim ma na taɓa yi aka samu matsala a aikin. Sai ka ji ranka ya ɓaci. To a rayuwa akwai abubuwa guda biyu da dole ne za ka ji shi, na ɓacin rai da kuma na daɗaɗawa. Ko me ke ɓata ma rai? To gaskiya ba na ce ba, amma dole zai zama akwai wani abu haka da in ka gani ko kuma aka yi sai ga ya ɓata ma rai. To ko mene? To naji me ke faranta ma rai? To shi ma abubuwa da yawa na faranta min rai gaskiya, musamman in na ga yanayin rayuwar mutum normal haka fiye da matsala da sauransu, sai abin ya ta burge ni kuma ina jin daɗin haka. To ko za ka faɗa mai kallo ƙalubalen da ka taɓa fuskanta? To gaskiya na fuskanta ƙalubale da yawa akan harkar nan, ta ɓangaren wasu, ta ɓangaren abokan harka ma. To ana samun wasu ƙalubale ta ɓangaren abokan harka, kaga abun wani lokaci kaga ko rashin haɗin kai ne ko kuma kai ka yi abu wani ko bai so abin da kai ba, ko yana tunanin kai za ka wuce shi, za ka ci gaba ka wuce shi. To masha Allah, muna godiya kwarai da gaske Sadiq M Shaba da ka amsa goron gayyata a wannan sashi na taurari cikin shirin tarago. Masu kallon mu duka anan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu tare da shi. Ba shi kenan ba, mun dan zakulo muku ne, insha Allahu rabbi mako mai zuwa in Allah yarda za ku ji mu da ci gaba tattaunawa mu tare da Sadiq M Shaba.